on the beat is too flexing. Yeah, 1, 2, come on, I'm back again. Zaqee on the beat. Sannu kwana nesa, kwana nesa, kwana nesa, kwana nesa. Sannu za mu kai gaci rayuwa ba mai daurewa ba. Kaga idan yau mu ne, wata ran ai ba mu ne ba. Waka baiwa ce ba zancen duba. Hikima da fasaha Allah ke ba boka ko malam ba. Na gode masoya na maza mata yaro ko babba. Kaunar da kuke mini ta daga darajar Zaqee na zan babba. Na tara masoya da yawa baiwa daga Allah rabba. Da magauta masu faɗin cewa ko nayi bata cilla ba. Ita jifa Allah na nan ko kun yi ba kwa dace ba. Kamata dina tidano yanda kayo haka nan za a yi ma. Kadara ikon Allah ne kuma shari kayan kwalba. Wanda ya ce ruwan wani bai tausa shi ba Allah ba. Kulikum alkhairi jama'a aule su in sarki rabba. Ni ban yi kamar mugu ba zalunci kuma ba zalai ba. Yaban kai jahilci ne na ɗana ban saba ba. Sannu tafiya ce sauri ne ba a samu ba. Sa ido sana'ar banza me ba zai riba ba zai riba ba. So na gaskiya jari ce sannan kuma wata bushewa. Cutar raba ga masoya ita ma ba a warkewa. Duk nisan jifa an ce kasa nan za ya dawowa. Rabon kai idan yaran su hannun kai ke kawowa. Alkhairi ma shuka ne mai yin sai ke dacewa. Haka ma shari shuka ne mai yin sai ke girbewa. Hausawa sun faɗi cewa gajere ba yaro ba. Haka ma waka jari ce ba kowa za ya iya ba. Sako ne ɗaukowa ta waka zan miƙowa. Saurare kuke tayowa ku jira baiti mai zowa. Lokaci kuma na ta wucewa jin daɗi na ta bushewa. Yama na ta matsowa amma kuma ba mu gane ba. Tarbiyya na ga iyaye shaye-shaye bai samaye. Shirya kuma daga Allah ne amma mu ma mu kiyaye. Tarbiyya na ga iyaye shaye-shaye bai samaye. Shirya kuma daga Allah ne amma mu ma mu kiyaye. Lucas. Keke da ni, keke da ni, keke da ni, keke da ni, keke da ni. You my only one, you my only, you my only one. Dan keke da ni. You my only one, you my only, you my only one. Dan keke da ni. You my only one, zuciyata ta kice. I'll stand for you, ko ana cece kuce. You my one in a million, you my one in a million, you my one in a million. Hey, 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 hey. You my one in a million, you my one in a million, you my one in a million. Hey, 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 hey. Da ni da ke ashe mun dace, in na rasa ki zana zauce. Mai kyan hali abin kwatance, akan kishi ya sana nace. Da ni da ke ashe mun dace, in na rasa ki zana zauce. Mai kyan hali abin kwatance, in na rasa ki zana zauce. Zana zauce. Dan keke da ni, dan keke da ni, dan keke da ni, nace dan keke da ni, dan keke da ni. Sai ba farin ciki na rayuwa a duniya, sai da ke farin ciki na zuciya ta nuna. In babu ke kin gani babu so da kauna. Hold on, saurara a dukkanin batuna. Sanki ya naɗe ilahirin dukkan jikina. In babu ke mai zan tsinta a rayuwana. Na fahimci ke kina da tausayawa raina. Ke ce zan bayyana wa dukkan sirrikana. Na ɓace a duniya na sanki na yi nisa. Nailin kaya cikin da babatun na kosa. Ko da ko za a ce da ni na kwafsa. Duk da dai a rayuwa akwai yawan bukata, amma inda ke wallahi na wadata. Wallahi na wadata. Da na tuno da ke farin ciki ya kama raina. Baby na ke ce mai sanya yawa raina.
sanyawa raina. Zuciyata ta kice kamar yake ban ganta ba, ko ina faɗe kamar yake ban santa ba. Hidima wasanki ne a rayuwa na sa gaba, na baki zuciya da rai zance wa sahiba. A ko ina faɗa sun kiya mini gogiya, a zahiri da baɗini ke na bai sarauniya. Ka so a so ka shi ne ribar so da rai na rayuwa, ka so a so ka shi ne ribar so da rai na rayuwa. Na rayuwa. You my one in a million, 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 you my one in a million. Zaqee, wanda ke cewa Zaqee. Yan arewa. Na faɗa ayi zaƙin waƙa ne. Assalamu alaikum yan uwa, Zaqee ki muku sallama. Tunda a yanzu a rayuwa a gona kun zama yan uwa. Ina kwana ko ina wani ga kowane ɗan Najeriya, musamman yankin arewa. Ina ƙare muku gaisuwa. Kullum na tashi da safiya tunanina na hauhawa, matsaloli suna ta ƙaruwa, ana ta kashe mana yan uwa. Shugaban ƙasar Najeriya ka tsawaita sashen bincike, me ya jawo wannan matsalar kullum yake ta ƙaruwa. Kowane gwamna ya san da cewa haƙƙi ne a wuyansa ba, ya kare kowane ɗan jihar.